'yan baiwa yadda ake duba airdrop na Cartesian shine da farko zaka zo ka shiga nan gwara, gashi nan gwara an rubuta Cartesian kai airdrop, sai mutum ya shiga nan gama haka. Ni da kina riga nayi amma sai calculation kafin ya bude muku naku. Kun ga abin da ni ya samu gashi nan. To wasu za ga bai kai ba, wasu ma ya kai, wasu ma na ga har masu wanda suka sassa kuɗi kenan nasu maybe ya riga ya wuce haka da yawa. To amma mai kar ka ji wai a ranka zaka damu, in dai wannan abin da to mutum zai samu, amma kar ku damu, kwantar da hankalinku. Shine kafin nan sai mutum ya yo back ya zo nan gwara, kamar misali yanzu nan gwara ka gani, sai ka danna nan gwaran invite din nan ba, gashi nan invite, sai ka danna shi kamar haka sai ya bude. Kun ga buɗe muku nan gwaran ko, to ka gani yawan mutanen da na iya matin gasu nan, to sai ka danna nan gwaran gashi nan my access din nan, gashi nan my access, sai ka danna, ka danna shi kamar haka. Ka ga dai abubuwan da nake da kifin da nake da komai da komai da nake da shi. To amma in za ku lura yanzu a nan gwaran har yanzu ba su sa balance ba, ba su sa asalin balance din mutum nawa yake da shi ba. Kuma wannan abin ya kawo tilasta su kuma ba su kwashe wa'annan abubuwan da mutum yake da shi, amma ba su kwashe su ba. To kun ga alamun cewa wannan abin har yanzu wancan airdrop din ba san ba shi bane balance din namu, kawai dai sun ba mu kiman airdrop kamar kyauta ne da za su ba mu, amma asalin balance din ina ganin sai ran da za a yi listar ranar za su ba mu, za su tura mu kowa cikin exchange, ko a ce bari zuwa gobe, tunda gobe za a kowa da kuɗin cikin exchanges. To me bi kila gobe za su ba da asalin balance, amma nan gwaran ba asalin balance bane, saboda ya za a ce mutum iya mai a ciki da ƙarfa ake samun mai abin nan guda 200. To kuma tun daga nan akwai alamun tambaya, amma ƴan uwa kwantar da hankalinku, kuma har yanzu ba su yadda mining ba, har yanzu ana mining. To kun gani, kwantar da hankali kawai ƴan baiwa, insha Allah za ku asha alheri bi iznillahi, sai an jima.